gaskiyar tasirin kasar Faransa, China da kuma kasar Rasha a Afirka, shin taimako ne ko kuma mamaya ne? A yau idan aka ambaci nahiyar Afirka ba za a rasa sunayen kasar Faransa, China da kuma Rasha ba. Kowace ƙasa na cewa za ta zo ne don taimakon Afirka, amma tambayar da ke damun mutane ita ce shin taimako ne na gaskiya ko wata sabuwar mamaya ce cikin salo daban? Za mu fara da ƙasar Faransa. Faransa ta daɗe tana Afirka, musamman a ƙasashen yammacin Afirka. Tana da sojoji, kamfanin da kuma tasiri a tattalin arziki. Tana cewa tana kare tsaro sannan kuma da dimokuraɗiyya, amma mutane da yawa na cewa Faransa tana tsoma baki a siyasa, tana kuma cin moriyar albarkatun ƙasa. Wannan ya sa matasa da dama suka fara cewa mun gaji da ƙasar Faransa. Za mu zo ɓangaren kuma ƙasar China. Ƙasar China ba ta zo da sojoji ba, ta zo ne da kuɗi, gine-gine da kuma manyan ayyuka, misali irin gadoji, hanyoyi, jiragen ƙasa, tashoshin wuta, sannan kuma a zahiri abubuwa ne da Afirka ke bukata. Amma matsalar China ita ce bashi mai yawa. Wasu ƙasashe sun shiga bashi har sun kasa fita. Idan ba a kula ba, taimako na iya zama tarko. Rasha ta fi shigowa ta ɓangaren tsaro da kuma makamai. Wasu ƙasashe suna ganin Rasha a matsayin abokiyar da ba za a iya tsoma baki da ita sosai ba. Amma gaskiyar ita ce Rasha ma na neman tasiri da kuma amfani kamar sauran ƙasashe. To babbar tambaya a nan shine shin kowace gaskiya ce a nan? Gaskiyar ita ce babu wata babbar ƙasa da ke taimakawa Afirka saboda tausayi kaɗai. Kowannensu yana da manufarsa, kowa kuma yana neman riba. Amma kuma babban matsalar Afirka ba ƙasar Faransa ba ce, ba kuma China ba ce, ba kuma Rasha ba ce. Idan shugabanni sun yi gaskiya, Afirka za ta iya karɓar taimako ba tare da rasa 'yanci ba. A ƙarshe a nan shine tambaya ta rage gare mu. Shin za mu iya amfani da su ne ko kuma za su yi amfani da mu ne? Ku bayyana muna ra'ayoyinku a comment section. Sunana Muhammad Abdulrashid, ni ne muku wannan bincike. Shin me za ku ce akan wannan batu?